Masu mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna subscribe a wannan channel din mai suna Hausa GTV domin idan mun ɗora bidiyon mu ka samu damar dami shi. Sannan kuma ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai idan mun ɗora bidiyon. Kowa dai ya san cewar ana fama da matsalar tsaro a yankunan arewa na wannan ƙasa ta wato Najeriya, a inda ko a satin da gabata aka je aka kone matafiya har lahira a kashe su. Sannan kuma wasu al'umma sun hada zanga-zanga a ranar juma'a a garin abuja da kano da kuma wasu sassa na najeriya, amma jami'an tsaro sun yi yunkurin tsayar da wannan zanga-zanga da aka yi. Haka ma dai an yi taron saukar alkurani a sokoto, a inda jami'an tsaro suka ce ba a sanar da su ba, suka dakatar da wannan al'amari. To yau kuma a maimakon yin zanga-zanga ku kalli hotunan yadda mansura isa wato ma'aikaciya a Kannywood ko kuma yar fim a Kannywood ta hada taron sauke alkur'ani domin yin alkunutu kan matsalolin tsaro da suka addabi yankunan arewa, ba zanga-zanga ba, saboda wasu malamai suna cewa yin zanga-zanga bai dace ba. Ita kuma sai ta amfani da wannan dama ta gayyato malamai ta hada karatun alkur'ani, aka yi sauka aka yi addu'o'i. Masu sauraro, wannan fata za ku yi ma wannan baron Allah, to Allah ya samu dace. Kuma ta ji a ƙarshen ku na subscribe a wannan channel ɗin da suna Hausa GTV da samun kwanan gwiwa tura muku bidiyo su kalmanci al'amura yau da gobe. Mun gode.